magana satan mutane yanzu ma mun ka fara saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama wallahi dama ba mu yi shi ba ma yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don annabi wannan labari ya isa kunnen kowa yanzu tsakanina da Allah in dai ka ji na yi sata in na sato mutum 10 na ranke da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa inda na sato mutum 10 mutum 7 zan kashe su mutum 3 za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi ni ban ma son sulhu wallahi ko kaɗan ni wallahi ba da su zan ma sulhu. Me zan da sulhu ba ni bukatar zaman lahiya duk ma wanda ya bukaci zaman lahiya ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi ko zaman lahiya ta in ci in sha kawai mata na su ci su sutura a cikin dajin na yadda da hannu insha Allah ni dai da gari insha Allah dai bayan rayuwa ta insha Allah gari na riga na hakura da gari wallahi na riga na zanna daji shine uwa ta take ubana nan ne zan